Apparent SX duniya sai hankali, sai da nazari, sai mun kula. Ke diya mace rayuwanki gajere ne, shaye-shaye kike ta yi, ba kya duba abin da ke gabanki, ba kya duba abin da zai je dawo wata rana kanki. Menene amfanin ki sa iyayenki kuka ke da kanki, bayan kin san shaye-shaye ba alkhairi sai cutarki. Maimakon ki mai da hankali kan karatunki da nazari, iyaye su yi alfahari. Me yasa zaki shaye-shaye? Bai kamata ba. Kin san ke ma uwa ce, nan gaba kaɗan zaki haifa. In bayi daidai bayi da ciwo, zaki rena kama tudinu tudanakum. Me yasa zaki yi haka? Shaye-shaye bai dace ba, ki yi aure shine riba. Ki samo mai sanki da gaskiya wanda baya zamba. Abinda ciwo, abinda takaici, bai kamata ba. Shaye-shaye ga diya mace, mata iyayenmu ne. Allah ka shirya, Sheikh Zamani.